Wannan iskanci ne. A ta kiwo a baki daga na ci kwara uku sai abin ya zo bala'i. Kwara uku. Ye, haba. Ya kamata man kara ai haƙƙin fitar da agwagi da kan agwagi guda 10 na ko guda magi me shi a can buhu ka biya za ta yi mun buhu ka biya wallahi ya biya me ka sha ne me ka sha wallahi wallahi bu dan Allah ta ne shiga ramun nan kai banda kai sakare ne ai sai ka fara sa hannu tukunna kaji daidai inda kan yake ayin ka tura kan sai ta haɗe ka gafiyan banza ka sakare Magi Allah ne ma magi. Magi Allah ne. Ka ga wancan tsofaffin mazan kuma me suke a wajen ne uku? Magi ka jan balai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannun ku. Ah? Bata. Ai. A'a, lafiya? Zakka ake raba a cikin zaka ake rabo a cikin Zaka? wallahi sanin ka kai. saka an zo A'a, me ake an zai kuɗi ne ko ko menene? Wannan za ta za a zo kuma Bisan su ne nan? ga shi 100 sanan Magana ka? baban sa abin da yake da ka A to ni tunda hannu biyu ne da ni zan sa ɗin na ƙara sa ɗin. shikenan. sai anan ilu ka baka hannu Eh, Oh, no.